Allah ya ubangiji Allah ya ba mu sa'a saboda ba ma san kika magana mun kika kisa yi da anan ba wai kika kallo ba Allah ba mai rabo sa'a kada targade Allah ya yi kaduwa Allah ta tafi da dango yake da ɗan sanda jama'a na kallon ka mai tafatara gudu ma da na kallon ka kike nan mu kudawa yan kallo ne akai kika da matsala wallahi sallai ko kada jarida ne kai ko ke to kuda duk da lamba tsawo a leki ya ce ta goshi ina shi yanzu kowa zani duk mai lamba tsawo a leki da dole ne ta ba fara ko ta mutu ko ta mutu ba Allah ya kiyaye dole ne ta ba fara shahada ta tsare ta tsare ba dan dan ku kowa ta kiyaye idan mun ce ba da gare ko kuma idan an gaskin jama'a dan Allah ya ga amma ni fata na wani ya ban sala na wani Allah amin Adalu malai da shi ne a gaban ɗan sanda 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 da shi ne a gaban
Thank you.
sani babban sani da ne magana shatima kudi yake bani ya kara mun kudi a harkace shatima ka ga irin ta ya bani da yi ya bani da ya karbo kamo ba hanyar sabon kwanci sani ta horo Shagon yiro dan zuru ga nan nan da sun fi wa'ala a kashe gaban garan mutanen mu a kashe filawayen nan baya
Yeah.
a tattan mun zairo dan su Bawon shawo yan sanda tan Sama'ila ga dambannan an fara tarmi na farko. I'm gonna go.
I'm gonna go.